marubucin yake cewa ya sani a lokacin sarki sha Iran ta kai wani matsayin yadda aka ce fana da ita a duniya. Yace an yi cinikinta an sai da Amurka, an yi cinikinta an mallaka Amurka dukiya ta mai wadda ita Iran ta mallaka. Yace amma ina so in yi wa duniya albishir da waɗanda za su ji da daɗi da wanda za su ji babu daɗi, komin daren daɗewa sai an yi juyin halin da ya kasance kadangaren bakin tulu ga kasashen yammacin duniya musamman Amurka. Kuma in kika duba abin da hasashen yi, ba a yi juyin halin ba a shekara ta 1979 wanda Ayatollah Ali Khomeini da sauran members na Revolutionary Guards na Iran waɗanda su ne jagororin juyin hali suka kakkaɓe wannan daula ta sarki sha na ƙarshe. Kin san sha sarauta ce a tsarin ƙasar Iran, kamar yadda aka fir'aunoni ne na ƙasar Misra, to su ma akwai shahs da yawa sunan sarauta ce ta sha din. Shi kuma Muhammad Shah Reza Pahlavi shine last Shah of Iran, shine sha na ƙarshe. Kuma wannan kakkaba daular tasa da aka yi, kamar yadda marubucin ya hasashe ya ce in Iran ta danno a doro irin na ƙarfi za ta bai wa duniya mamaki. Ya ce kai za a waye gari ta zama king of the Middle East, sarki ce ita mai wukar yanka a yankin gabas ta tsakiya. Marubucin ya ce akwai ranar da hakan za ta tabbata. Wannan yakin da ake yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ba kasashen yammacin duniya tsoro da Amurka suka fito da wani tsari da ake kira containment policy, tsarin dakile ci gaba da yaduwar wata akida ko karfi na wata ƙasa ko azuma ta wasu shugabanni a duk wani yanki na duniya. A ƙarƙashin wannan containment policy din da ake magana, idan kika duba za ki ga irin yakin da ake kina shine sai marubuta wanda suke nazarin hasashen da wannan marubuci yayi ne, wanda ya rubuta littafin Armaya Shabira kan cewa to fa duk abin da za a yi su kasashe mutum duniya da Amurka kada su yi kasa a gwiwa wajen barin Iran din ta haɓaka, ta bunƙasa, ta yadu, ta harshe, saboda in ta kai wannan extent ne na yaduwa ta harshe to zai tabbatar da hasashe wanda shi wannan marubucin yayi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da su shugabannin kasashen yamma da ita Amurka da masu goyon bayanta ya kasance cewa ba su yadda da Iran ba. Don haka a lokacin Reagan yana ɗaya daga cikin matakin da Ronald Reagan ya ɗauka wajen extension na containment policy din na ƙarin tsarin tafiyar wannan manufar dakile yaduwa da bunƙasa da Iran ɗin sate, shine aka wannan yaƙi na First Gulf War da ake kira tsakanin Iran da Iraki, har aka kai matsayin da aka gina ita kanta Iraki ta Saddam Hussein a kan makamai da aka gina masu haɗarin gaske, masu military build up a Iraq, sai da aka yi kiyasin cewa Amurka a lokacin Reagan shugabannin da suka biyo baya suka karɓi gwamnati bayan Reagan ɗin yayi wafati, sai da suka kashe kuɗi a wannan tsukin yanayin shekarun 1980 wanda aka kashe kuɗi samfar kuɗi dala na guga dala wadda take dala biliyan 40. Jije dubu darajar dala biliyan 40 a shekarun 1980 tafiyar dogo tafiya ce wanda yanzu inda za a ɗauko gundarin darajar kuɗin a wannan lokacin ya zamanto a yanzu an kalle su ƙasashe nawa ne za su haɗu tattalin arzikin ƙasar su bai kai yawan wannan kuɗaɗen da Amerika ta kashe wajen gina Iraƙin ba don komai ba saboda a yaƙi Iran. In an yaƙi Iran tunda shugabanninta suna da aƙida ta juyin halin musulunci, a dakile musulunci, a dakile tafiyar yaɗuwar addinin musuluncin a duniya. Yana ɗaya daga cikin wasu dossiers da yawa da na gani wanda aka ɗora su a nan, wanda American Library of Congress suka saki akan maganar yaƙi da musulunci da kuma ƙoƙarin da ƙasashen yamma suke, suna ganin cewa to ai da harshen musulunci aka yi juyin hali, da kuma harshen musulunci za a yaƙi Iran din domin a dakile musulunci. Shi yasa duk wanda bai san irin wannan tarihin ba da irin ganin idan kai kan irin wannan dossiers na bincike na wannan lokaci ya iya cewa babu maganar musulunci. To amma na ma uzuri, na san baka san irin tamfar wadda ta faru a tsakanin shugabannin Amerika irin wannan lokaci ba. Irin sa kake kila idan ka bai kai ba, dan ba zai kai kan kowace kasida da aka rubuta a duniya balantana ka ce kana denying din abubuwan da suka faru. Ai lessons of history, tarihi yakan zo da abubuwan da ba lalle bane sai ka san shi, saboda duniya ilimi kogi ne.
saboda haka in kika tsaya kika duba a wannan lokacin aka dinga wannan kokarin har sai da aka kai lokacin da an yi wa Iran illa mai karfin gaske a lokacin. Ayatollah Khomeini ya fito ranar Juma'a a nan Tehran yayi addu'a yana kuka da idan sai roki Allah akan abin da America da kasashen yammacin duniya suke kokari don wargaza Iran din gabaki daya da tsarin juyin halin nata, har ya kasance yake cewa Saddam ga sako zan aika maka, duniya ta zama shaida, waɗanda suka ɗaure maka gindi kake mana abin da kake so, da ikon Allah sai an waye gari an gan ku a rana sai sun zama su ne staunchest enemies ɗinka, abokan gaba ka mafi girma a duniya. Ba ya hakan ba, da aka zo bayan an gama amfani da Saddam Hussein an ga amfaninsa ya ƙare, CIA ta daga nauyinsa ta auna, kamar yadda bayanai na highly classified information da aka declassify ɗinsu aka fito da su fili suka nuna. To wannan mutum kuma saboda mun ga mutum ne mai over ambition, yana da ra'ayi, yana kuma kokari ya zama shine sarkin duniya na gabas ta tsakiya, shi ma mai yake shi ta wani hannu. A wannan lokaci ne shi ma Saddam Hussein din aka hada shi fada da Kuwait, sai da aka zo aka yi yaki da aka yi amfani da kasashe 38 har da kasashen musulmi na yankin Arab din, Larabawa irin su Saddam Hussein, akwai irin su Saudi Arabia, akwai irin su Jordan, duk aka yi amfani da su, har da irin su Egypt suka ba da gudunmuwar kuɗi, suka ba da gudunmuwar makamai, suka ba da gudunmuwar jiragen yaƙi. Saudi Arabia F-16 fighter jets ta bayar a wannan lokaci da kuma wasu daga cikin dakarunta. Sai da aka yi wasu da masu raga-raga bayan an gama yi masa, ya ɓoye a gidan ƙasa. Idan mutane za su duba inda ya ɓoya, wani mutum ya zo irin masu kwarmatan nan whistleblowers ya nuna inda Saddam ya ɓoye a cikin rami. Special forces na America suka zo dakaru na musamman suka fito da shi daga wannan ramin, aka kama shi yadda kasan ana kamun kazar da koko yake wa kaza, aka fito da shi a idan duna, aka gurfanar da shi a kangaroo court, wata kotun je kana yi, wanda kamar yadda bincike ya nuna, yadda jaridar New York Times da Washington Post suka buga, ya zamanto cewa CIA ta funding din yadda aka gurfanar da shi a gaban shari'a. Yau sai da aka waye gari an rataye sa da bainar jama'a, ya tabbata da addu'ar da irin wadda Ayatollah Khomeini ya cewa waɗanda suke ɗaure maka gindi ka yaƙe mu da musulunci gobe su ne abokan gabar kana da duniya za ta gani. Sai da aka gani. To wannan na ɗauko wannan sassala ne domin in faɗa masu sauraro su gane asalin kitamurmurar ba ta yanzu ba ce. La iyaka ga wanda bai santa ba shi yasa in ana magana nake cewa ba yadda za a yi ka raba yaƙin da ake tsakanin Iran da Isra'ila da Amurka kace babu musulunci a ciki. Saboda na duba historical antecedents waɗanda kuma indelible abubuwa ne wanda mai tunani da dabara ba zai iya goge su ba, dan ba kai kai. To saboda haka in aka tsaya aka duba za ki ga cewa wannan yana ɗaya daga cikin rashin yadda da kasashen yammacin duniya da America suke kallo doro da hasashen wancan marubuci da na wada labarinsa daga farkon wannan shiri da muka fara. Cikin ga idan kika tsaya kika duba za ki ga ita America kullum abin da take tsoron kasancewar hasashen da wancan marubuci yayi, za a waye gari Iran za ta zama the king of the Middle East. In ta zama wannan sarki a Middle East, ai America tsoronta guda ɗaya ne, ai tunda mun fada da komar ikon mu yadda muke juya akalar kasashe na yankin Gulf wanda suka yadda mu allan shansa ne, ga su da dukiya amma mu muke da control na dukiya. Yanzu ai abin da ake samu reincarnation ne, sake sabunta tsarin mallakar da aka yi wa gwamnatin sarki sha ta Iran. Yanzu kuma abin da su kasashen yankin Gulf su gane ba, ai tsarin mallakar ikon ne ake musu kwatankwacin wanda aka yi wa Iran din, kuma ya dawo kansu su yan baran da Amurka a wannan yankin na Gulf din. To ya za a yi tunani dama a ce cikin sauki yadda America take goyon bayan greater ambition, take goyon bayan ambition na greater Israel din nan da su Benjamin Netanyahu suke so su tabbatar. Ta kin ga wannan yana ɗaya daga cikin abin da su suke gani in dai ba container din existential threat, wannan barazana da ta dore wadda suke kallanta daga bangaren Iran, to ai Isra'ila ba za ta samu gindin zaman fada da komata ta cewa ita take da iko a yankin Middle East gaba kida. Shi yasa wannan tarkoko ya zama babba, yarjejeniya ta zama kaman wani wasan yara, maganganun suke canjawa daga bakin shi shugaban America Donald Trump ba, yau abin da zai faɗa daban, gobe abin da zai faɗa daban, ya kasance kuli-kuli ko yana gaba ne. Saboda haka duk wanda ya fahimci wannan tsarin da wannan background din da aka bayar, in yaki bai kare ba abin mamaki bane a yanzu da muke magana.